a ci gaba da yaye ɗalibai da kuma ƙarfafa karantarwar addinin musulunci. Makarantar Faidatul Islam ta gudanar da bikin yaye ɗalibanta karo na biyu a harabar makarantar da ke Kadaure a New Millennium City, Kaduna. A wani muhimmin biki da ya samu halartar malamai, iyaye da manyan baƙi daga sassa daban-daban na jihar Kaduna, makarantar ta yaye ɗalibai 11 da suka yi saukar Alƙur'ani mai girma. Wasu daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron sun yaba da ƙoƙarin makarantar tare da kira ga iyaye da shugabanni da su ba wa karatun addini fifiko domin samar da al'umma ta gari. Iyaye suka ba malamai yau ga suna hannanta musu shaidan ga mataki na farko da muka yi da ku mun kawo muku a yanzu. Yanzu abin da ya rage masu mataki na gaba. To kafin a kai mataki na gaba, a ƙara tunatar wa iyaye babban haƙƙin da ke kawunansu. Ba wai ka miƙa ma malami ɗalibi shi kenan ka sallame shi ba, haƙƙi bai ƙare a kanka ba. Ka kalli girman aikin da ka bashi, yana buƙatan taimako a wajenka ko baya buƙata. Idan ko yana buƙatan taimako a wurinka, to wani irin taimako? A taƙaice, malamai suna buƙatan taimako wajen iyaye guda uku. Kamar yadda Allah ya miƙa wa iyaye amana guda uku. Amma a taimako da malamai suke nema na farko shine iyaye su jajirce ganin ɗaliban ko da yaushe suna kan hanya zuwa makaranta. Na biyu, duk abin da makaranta take bukata na kayan aiki kamar littafi na rubutu da littafi na karatu da abin rubutu ya zama ka sauke haƙƙin makaranta ka mallaka wa ɗanka. Malamai sun tsaya tsayin daka domin ba yara abin da Allah ta'ala ɗora a kanku don haƙƙin iyayen su karantar da 'ya'yayensu. To sai aka samu su bayan Allah su ba da gudunmawa don wannan aikin. Ya kamata farko dai a musu addu'a. Bayan musu addu'a a mutunta su, a girmama su. Nakan ce in ana so a magance matsalar tsaro, babu inda ya kamata a waiwayo, inda ya kamata a tallafa, inda ya kamata a zauna da su don taimakawa wurin samun tsaro. Inda tsaro ake so a samar, shi ne irin bangaren Islami. A nashi bangaren sakataren makarantar Malam Rabiu Idris ya bayyana farin cikinsa da yadda makarantar ta samu wannan nasara na yaye ɗalibai karo na biyu, sannan ya bayyana ƙalubalen da suke fuskanta a ƙoƙarinsu na soke amanar da ke wuyansu. Wato alhamdulillah, mun facing challenges, kalubale masu yawa. Daga ciki shine yanayin zuwan ɗaliban ma makaranta akan lokaci, yanayin gwagwarmaya da iyaye wurin biyan kuɗin makaranta, sannan kuma da jajircewa wurin mu fahimtar da yaran su ɗauki karatun yadda ya kamata. Wallahi mun facing kalubale mai girma, amma cikin rufin asirin ubangiji da jajircewa da kuma ƙoƙari na jagorori na makarantar, Allah ubangiji ya ba mu sa'a mun cimma gaci. Kiran da zan yi ga iyaye dai kawai zan tuna musu ila abin da ya kasance sun sani ne ko kuma ba su san shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana faɗa, yana cewa haƙƙin uba akan ɗa shine guda uku. Na farko idan ya haife shi, ya koyar da shi, ya sa masa suna mai kyau. Na biyu, sannan ya koyar da shi ilimin addini da na duniya. Sa'annan kuma na uku, idan ya balaga ya aurar da shi. So idan muka kalli ɗaya daga cikin wa'innan matakin na tsakiya, yana da buƙatun uba ya kai matuƙa wurin ƙoƙari ya gani ya tabbatar da ya ba ma 'ya'yansa ilimi. Domin ilimi shine jigo, gado wanda uba zai ba ma 'ya'yansa su alfahari da shi ko ba rayuwa. Yau idan dukiya uba ya ba ma 'ya'yansa za su ƙare. Har wa yau wasu daga cikin malaman makarantar sun tofa albarkacin bakin su a wajen taron. Har na shiga cikin sahun malaman da suke iya yaya ɗalibai masu albarka. Ubangiji Allah ya sa musu albarka a cikin karatunsu. Allah ya ƙara musu ilimi, ya faɗaɗa iliminsu. A gaskiya muna fuskantar ƙalubale da dama, musamman daga fannin iyaye, na daga wurin biyan kuɗin makaranta. Aƙalla makarantar nan a iya sani na tana fara magana akan kuɗin makaranta tun 25 ga wata.
so wani zubin mukan samu har sai wata ya kai 15 ma iyaye ba su kawo kuɗin makaranta ba. Sannan wannan ƙalubalen shi ma yana daga cikin wanda muke fuskanta. Sannan akan bar yaran su taho makaranta ba tare da yunifom ba. Duk lokacin da aka ce makaranta za ta shirya walima irin wannan, to gaskiya rana ce wadda ba sa mancewa da ita saboda abin da ranar take kunshe da shi. Na farko dai haƙƙi ne da iyaye suka ɗauko suka ba mu malamai, yau ga sun sauke wannan haƙƙin. Malamai na farin ciki, ɗalibai na farin ciki, iyaye na farin ciki. Musamman a irin wannan ranar kowa yana ƙoƙarin ya ga wani abu ne zai yi ya faranta. Su malamai suna ganin me za su faranta ma ɗalibai, haka iyaye ma suna ganin me za su faranta ma ɗalibai. Kuma ita ce hanya mafi inganci wanda ya kamata ka ƙarfafi yaronka ko malami ya ƙarfafi ɗalibinsa a wajen sha'anin ilimi. Su ma a nasu ɓangaren wasu daga cikin ɗaliban da aka yaye sun bayyana farin cikinsu da jin daɗinsu bisa samun wannan nasara a rayuwarsu na saukar Alƙur'ani mai girma. Ina matuƙar miƙa godiya na ga iyayena da malamaina. Sun ba mu abin da ya dace, an kawo mu makaranta don su koyar da mu, kuma sun koyar da mu, muna godiya. Ina cikin farin ciki sosai marar misaltuwa. Ina alfahari da wannan rana. Wannan rana ne mai girma a rayuwa na gaskiya. Sakona ga malamaina, ina musu fatan alkhairi da tarin godiya. Ina ma malamaina godiya sosai. Da ƙarshe dai an ja hankalin ɗaliban da su kasance jakadu na addini a mu'amalarsu ta yau da kullum tare da ci gaba da neman ilimi. Sannan aka ba da shahadar kammala karatu da kyaututtuka ga ɗaliban da suka nuna ƙwarewa a fannoni daban-daban. Idan kuna kallon mu a waya ne, kar ku manta ku yi subscribe wannan shafin na Hausa Content Creator a manhajin YouTube, Facebook, TikTok da kuma Instagram domin ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku bayanai da fashin baki a harkokin siyasar duniya, zamantakewa, addini da ma sauran fannoni na rayuwa. Mun gode.